Barka da kasancewa tare da wannan channel mai suna sirrin waya iPhone da Android. Idan wannan ne karon farko da kake kallon bidiyo a wannan channel, sai kai kokari ka danna mana subscribe, ka danna like da kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora wani bidiyo mai muhimmanci. Ce shi a fito da shi a daddatsa shi a kashe shi. Shi din banza, shi din wa. Wannan abin da kuke bari ana yi na barna na kashe mutane ba kwa ɗaukan mataki. Shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan, an sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abun ya tafi. Bu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam, to ga haƙƙin ɗan adam a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu gabaki ɗaya muna bin wannan jini sai an neman mana. Ransa shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba, don haka yadda ya raba ta da duniya a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. haka Qur'ani yace wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kare hannun wani a kare hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire hakorin wani a cire hakorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu faɗa, an yi yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro yan sanda sun kama sun yi bayani, kowa ya gani, to saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ci a kashe mutumin nan in ya ga dama, to muna so mu ga hadimul islami mu gani anan. Shugaban kasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi, in gaskiya aka sa a gaba to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana ba wani shuwa, yarinya karama an kama ta an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karbi kudin mana kawai, ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka bunne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa. 'yan Najeriya idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba ku ba zaman lafiya wallahi.